sorry Ada. Ku tsoro kuke idan kuna jin tsoro ko dan gona mu suna su bayyana nasu a gaba Wannan ba wani abu da doki yake. Ke ku ba kallon gobe ba ai su ya sabu abu daga gaba Duk wanda ya tsaya inda yake zai kalla. ba abin da ya muku tsaya mana